ta jihar mu. Magana ce ta ɗan gida da gida. Kada agole ya shigo ya mana kankan ba. Magana ake ta ɗan gida da ɗan gida. Kada agololi su shigo su yi mana kankan ba a jihar Kano. Idan har jihar ka ba ta da nagartan da za ka koma ka yi zaɓe a can ko kai tallan jihar ka, to mu baka isa ka shigo ko ku shigo ko ki shigo jihar mu a yi mana katsalandan ko a yi mana kankan ba ko a yi mana shishigi ba. Maganar jihar Kano a kyale ɗan jihar Kano ya yi magana. Sannan nagartar jarumi ke sawa ya ce yana kira ga masoyansa. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Mu 'yan jihar Kano ne, a kyale 'yan jihar Kano su yi magana a kan ra'ayinsu ranar zaɓe. Ba wanda ya isa ya zo ya mana shishigi. Sannan kuma sanin gaibu sai Allah. Duk lokacin da kaga ɗan adam ya fito yana rantsuwa cewar wane ne kaza, wane ne kaza, to ya gaya mana gobe mai baban shi zai zama. In dai mahaifin yana nan, ya gaya mana gobe mai babansa zai zama.